yayin banza ne za a yi a gama. Duk wacce ta ci dauki abaya ta sa wannan ta zama almajirar shedan, banda ma lalatacciya da tafi kowa lalacewa ita kam da za ta je ta bada mutuncinta dan a bata abaya, abayar banza, abayar wofi, abayar da yanzu nan idan kin je kasuwa bakin yadi ne bai da wani abu da zuwa zaki sai a je a dinka miki ta sai me a ciki. Ni fa ba zan bata lokaci akan wannan aikin banzan ba, ka wuce kawai ka bani wata tambaya. Yayin banza ne za a yi a gama. Duk wacce ta ci dauki abaya ta sa wannan ta zama almajirar shedan, banda ma lalatacciya da tafi kowa lalacewa ita kam da za ta je ta bada mutuncinta dan a bata abaya, abayar banza, abayar wofi, abayar da yanzu nan idan kin je kasuwa bakin yadi ne bai da wani abu da zuwa zaki sai a je a dinka miki ta sai me a ciki. Ni fa ba zan bata lokaci akan wannan aikin banzan ba, ka wuce kawai ka bani wata tambaya. Yayin banza ne za a yi a gama. Duk wacce ta ci dauki abaya ta sa wannan ta zama almajirar shedan, banda ma lalatacciya da tafi kowa lalacewa ita kam da za ta je ta bada mutuncinta dan a bata abaya, abayar banza, abayar wofi, abayar da yanzu nan idan kin je kasuwa bakin yadi ne bai da wani abu da zuwa zaki sai a je a dinka miki ta sai me a ciki. Ni fa ba zan bata lokaci akan wannan aikin banzan ba, ka wuce kawai ka bani wata tambaya.